Manzona dan Amina, Allah bai yi kamar kai ba. Wane ne ya bar manzo ya iya rike shi idan bai ga fushi na ba? Kai ɗaya ne fa ma'aiki, kai ne dai Allah bai yi kamar kai ba. Manzona dan Amina, kai nake so domin ba a yi kamar kai